Sunana Ibrahim Nasir, wanda aka fi sani da mai martaba Sarkin Garun Gabas a cikin shirin Labarina, ko kuma Alhaji Baba Mai kudin Alfawa a cikin shirin kwana 90. Tarihi na kamar yadda yawanci mutane suka sani, an haife ni shekaru 50 da wasu abubuwa da suka wuce a wani gari mai albarka da ake kira Ringim a Jigawa State. Kuma na yi karatu daidai gwargwado, na yi dawakin tofa science, na yi Kaduna Polytechnic, na yi Nasarawa State University. Ina da masters a public policy analysis, kuma ni dan jarida ne. To ya ake ka tsinduma cikin harkar fina-finan kudanci da kuma arewacin Najeriya? Kamar yadda na faɗa dan jarida, a lokacin da nake one of the translators and newscasters a NTA Abuja Channel 5, akwai colleagues ɗina wanda suke production, mostly in Nollywood. So sukan same ni, Senator, abeg come make you picture here now, come make you do this one now. So haka dai irin suka ja hankali na dan fara featuring. To a haka ne ma na gane cewa ashe ni din ma zan iya taka rawa, har na samu kaina na yin fim na miƙe. Sannan kuma daga nan muna fina-finai da 'yan Kannywood din, su Sarki Alinuhu, su Rama Sadau, su Maryam Booth, duk dai da sauran actors ɗin da suke fina-finai na turanci. Da muka zo a Kannywood sai tafiyan ta zama da sauki, tun da dama an riga an yi tafiya a can. Kudanci ka fara Nollywood ko kuwa Kannywood? Gaskiya kudanci na fara. To za ka iya tuna wasu fina-finai da ka taka rawa a fina-finan kudanci? Sanya, amma gaskiya kamar yadda abin yake kasancewa, idan ka fara fina-finai usually za ga role ɗin da ake baka ba wani role bane mai yawa, kuma ana maganin shekara wajen 16, ba wani role bane mai yawa, dan role 1, 2, 3, 1, 2, 3. Amma dai wanda na san ya fara bani wannan shine Sons of the Caliphate, wannan na fito madaki. Ya aka kasance kanka a cikin acting bayan da burinka bai wuce ka zama mai ba da umarni mai ɗaukan nauyi? Wato, kamar yadda abin ya kasance, ni burina duk wanda ya san da dama I just want to be a producer a matsayina na broadcast journalist. To, gudun kar sai na yi ritaya, ɗan abin da aka sallame ni na sallama na zo na dukkule na ba wani ya mun kanta waye, sai aka bani shawara aka ce to kafin ka fara producing, me yasa ba za ka shiga ka ga yadda ake al'amuran, yadda ake abubuwan ba? Kaga idan ka fara ba wani wanda zai maka kantawa, in ma dai za a maka dai ba da yawa ba. To ka je da aka yi ashe ma ina da abinci, ni ban ma san I have a talent in acting ba sai da na fara actually. Da ana yin fina-finan awa 1, awa 2, 1.5. To gashi yanzu an dawo series. Yaya kake ganin bambancin fina-finan series da waɗancan fina-finai? Wato, bambancin abu ɗaya ne, zamani ne, Allah ne ya kawo zamani na yanzu, it's time for this series. Kuma shi major bambanci tsakanin series da normal feature film is, if you have a good story, you don't need a big actor a series. Unlike a feature film, you must have a big actor that can draw and drag the film. Amma series, once kana da good story ɗinka can take your film anywhere. Kuma again, ba ka da buƙatar wani gidan TV da za ka saka film ɗinka. If you have a YouTube channel da ka yi producing, za ka sa a YouTube channel ɗinka, mutane za su kalla kuma za ka samu abin da kake so. Series film gaba ɗaya yanzu ya kashe wancan film ɗin awa 1, awa 2. A saɓanin yadda wasu masana'antu za ga jaruman series daban, jaruman fina-finai na awa 1.5 zuwa awa 2 daban. Idan ana so a wannan masana'antar ita ma ta zama kamar waccan masana'antar, to sai a zo a saka mata hannun jari kamar yadda su ma wa'ancan masana'antar aka sa masa hannun jari, za su iya ware tsaki da tsakuwa. Amma yanzu is like the case of treating oranges with apple, which is not the same. Su wa'annan suna da hannun jari, suna da kuɗaɗe, suna da kayan aiki. So kaga suna da dama da za su iya wawware wanda zai maka feature film da wanda zai maka series. Amma mu a wannan masana'antar sai fa abin da mutum ya dan samu ko kuma ya sai da wani abu a cikin abubuwan da yake da shi, shine ne yake kukutawa ya zo ya produce film din shi. Kaga abin ai ba zai yi ba. Wacce rawa da ka taka a wancan film mai dogon zango na kwana 90, ya kake jinta? Rawar da na taka a kwana 90 TV series mai dogon zango,
shine prime point ina, za ce shine ya bani ɗaukakar da har yanzu nake kai. Saboda kafin na taka wannan rawar a kwana 90 na daɗe ina fim, amma kusan ba wani wanda ya sani. Amma daga lokacin da Arewa 24 suka sani a cikin kwana 90 na taka rawar Alhaji Baba Mai kudin Alfawa, sai duniya ta san da ni, aka san ashe ni ma akwai gudunmawa da zan iya bayarwa a wannan masana'anta. Ya kake ganin makomar wannan masana'antar shirya fina-finai? Wannan masana'anta ta mai albarka za ta samu ɗaukaka, za ta samu girma, za ta samu bunƙasa, ko da an taimake ta kuma ko da ba a taimake ta ba, saboda shi lokaci shi ke kawo tagomashi. Idan ana so a ji abin da ya kamata a yi mata abin da ya dace, to kamar yadda kullum muke cewa mutanenmu su daure su riga jawo mu a jiki. Idan ma muna wasu abubuwa wanda ba sa so, idan ka jawo mutum a jikinka shine za ka iya nusar da shi, wane kaza da kake ba shi da kyau, ka rika kaza, a nan ina so ku gyara kaza, ku rinka kaza. To kaga mutane sai su san yes, da gaske kana so ka taimaka musu ne, ka kawo musu gyara, sai su gyara. Sannan kuma a daure a sa mana hannun jari. Wannan masana'anta tana ba wa matasa da yawa aikin yi. Albarkacin wannan masana'anta, abubuwan da ke faruwa yanzu, wallahi inda babu wannan masana'antar da kaɗan ne. Su da dama ana zargin matasan da suke shigowa masana'antar nan ba sa tsayawa ma su gama karatu. Wace shawara za ka ba su? Shawara da zan bayar ɗaya ne, su wannan matasa ku sani ba fa laifinsu ba ne. Yanayi ne da muka samu kanmu a irin wannan ɓangare na ƙasa. Yau idan ka tashi a maraya, baka da uwa baka da uba, ko kuma ka tashi kai ba ɗan kowa ba, baka da kuɗin da za ka iya tafiya makaranta, ba mu da wani provision na musamman da aka yi wanda ɗan uwan babanka wani mai abin hannu a unguwarku a garinku da zai kwashe ku ya kai ku makaranta. So saboda haka kaga a nan ma ya kamata a yi wannan masana'anta ta mu godiya, saboda yawanci za ka samu wa'inda ma ba su iya zuwa makarantar ba, daga baya masana'antar ce take rungumar su, ta ba su aikin yi, ta musu riga, ta musu wando, ta musu hula. Daga baya idan sun zama wasu da yawansu, sai ga sun koma sun yi karatu. A ƙarshe ina so na sake jawo hankalin masu hannu da shuni, masu arzikin cikinmu, da su daure su rungumi wannan masana'anta, su saka hannun jari. Idan ma da akwai wasu abubuwa da ake yi wanda ba sa so, ina tabbatar musu da cewa idan suka shigo za su iya gyarawa, kuma za a ji su sosai, kuma masana'antar nan za ta bunƙasa, za ta ba wa matasa da yawa aikin yi.